Wannan shine bidiyo part 2 na yanda za ku ga bidiyo ko hoto na wayar matarka ko ‘yarka ko budurwarka. Kwanaki na yi bidiyo na ɗaya, mutane suna ta complain ba su fahimta ba ko kuma ba su gane yanda za su yi ba, su sa Gmail wanda zai rinƙa ɗauko masu saƙonni yana kawo musu na hoto ko bidiyo. To har idan baka kalli wancan bidiyon na farko ba, to ka koma ka je ka kalli wancan bidiyon sai ka dawo ka kalli wannan. Sannan zan ƙara faɗa muku cewa wannan bidiyo na yi shi ne domin ilimi, ba wai don ka je ka cutar da wani ba. In ka cutar da wani, ni dai ba ruwana. Sannan idan yau ne farin shigowarka ko kuma wannan ne farin haɗuwarka bidiyo na, ga alamar following nan ka yi, sannan ka yi liking, ka yi comment, ka yi sharing ɗin shi ga abokanka saboda su ma su amfana. Mu shiga cikin bidiyon. Da fari, kamar yadda ne muku magana a baya, za ka shiga photos ne a gurguje. Bayan ka shiga photos, kamar yadda kuke gani, zai kawo maka fuska kamar haka. Photos zai baka fuska kamar haka. In updated one ne, amma dai kuma wani kala ne dai zai baka fuska kamar haka. Idan ya baka fuska kamar haka, yanda na ce muku, daga can sama akwai wata alama ga ta nan ta Gmail ɗinka, to nan gurin za ka taɓa. Yawa, idan ka taɓa gurin ya kawo ka kamar nan gurin, to abin da za ka yi nan shine ga wani guri nan kamar yadda na faɗi maku, za ka taɓa. Idan ka taɓa nan gurin, a wayar matar taka fa kenan ko budurwarka ko ‘yarka ɗin, a wayansu duk za ka yi wannan. Duk a wayansu za ka yi wannan. Sai ka shiga nan gurin inda na yi maku indicating nan ɗin, sai ka je akwai inda aka ce add another account, za ka je ka yi adding ɗin Gmail naka a gurin. Gmail naka za ka yi adding a gurin. Idan ka yi adding ɗin Gmail ɗinka a gurin wanda kake amfani da shi, ko kuma wani Gmail naka temporary haka, ka buɗe shi a wayanka, sai ka zo ka sa password da phone number da komi a gurin. Idan ka yi wannan adding ɗin, to ya kasance idan ka yi adding ɗin Gmail ɗinka, ya kasance a gurin, nan gurin kenan, ya kasance nan gurin Gmail ɗinka ne zai hau nan. Nan gurin ya kasance Gmail ɗinka ne a nan gurin. Ka gane? Idan Gmail ɗin wani ne, to ka je sai ka yi switching ɗin shi, sai ka mai da naka a gurin, ya kasance Gmail ɗinka shi zai bayyana a nan. To duk wani hoto da zai bayyana nan gurin, in dai zai bayyana nan, to za ka iya ganin shi a cikin photos naka kai ma. Kai ma ba a ko'ina za ka ga hoton ba, sai a nan gurin photos kenan. To yanzu kuma zan nuna muku yanda kai za ka ga hoton idan ya sauka saman wayanka kenan. Wannan idan ya sauka saman wayanka, yanda za ka gayya shine, da farko abin da za ka yi nan shine, akwai inda aka ce search, akwai inda aka ce sharing, akwai inda aka ce library ɗin nan, library. To abin da za ka yi kai nan shine, za ka ta yi inda aka rubuta search, nan gurin kenan, nan gurin za ka taɓa inda aka rubuta search. Yawa, idan ka taɓa searching kamar yadda ya nuna muku haka, za ka yi scrolling down, kai a inda za ka ga hotunan kenan. Idan ka wannan ka taɓa ya kawo ka nan gurin, to ga wani guri nan da aka rubuta videos. In bidiyoyi kake son gani, idan ya ɗauko ma, ka gane, a wayanka kenan kai yanzu a wayanka za ka taho wajen search. Idan ka shiga photos kenan, za ka taho wajen search, ga inda aka ce videos nan gurin, ga kuma inda aka ce photos, ga inda aka ce screenshot, ga inda aka ce duk ga su nan. Duk inda ka shiga nan gurin, to abin da ke a cikin duk wani media da ke a saman wayar, hoto ne, bidiyo ne, to a nan gurin za ka ga shi. A wajen search ɗin nan za ka ga nan gurin, gaba ɗaya nan gurin nan za su aje ma da wani document, in dai na hoto ne ko bidiyo, nan gurin za ka ga shi. In dai ka yi daidai ka sa Gmail ɗinka a inda na ce ma, sannan kuma ka ɗora shi ya zama na shi ne top a gurin. Ka gane? Sannan nan gurin sai ka zo kai kuma a wayarka kai ma ka shigo photos kamar yadda kuke gani nan gurin da aka rubuta search a cikin wayarka za ka duba. To kai ma ya kasance Gmail ɗin da ka sa a can kan wayar, ya kasance shi ne a nan. Kai ma ya kasance Gmail ɗin nan za ka sa shi, ya kasance shi ne a gurin. Ita ma ya kasance shi ne a nan.
to duk wani bidiyo da za a ɗauka ko hoto ko ma me, in dai abu ne wanda ya danganci media, to za ka samai kai ma kana da shi, za ka rinƙa ganin shi kamar yadda kuka gani. Sannan wanda bai gane ba yana da buƙatar tambaya, to ya je a Facebook ɗina, wannan sunan ya yi sacin ɗin wannan sunan na, ya je Facebook ya sacin ɗin Aminu Techno, Aminu, ga yanan dai na rubuta muku abinda za ku gani kenan. Idan kun yi sacin za ku ga hoto na tasha ta, sai ku shiga ku yi min magana a Facebook kenan. Sannan idan kun je kada ku mance ku yi following ɗina, sannan ku danna min liking a bidiyoyina. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowarka shafi na TikTok ko Facebook, to ka dauri ga alamar following nan, in a TikTok ne ka danna min, sannan kai min liking kamar yadda na faɗi, kai min sharing. Nagode, ma da bidiyo na gaba.